Kai na'am gwamnati aboki, na'am gwamnati labarin da nake baka na Abuja. ina jin ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kace sallallahu alaihi Allahu wasallam. alaihi wasallam. Allah ya kara annabi daraja. Amin ya rabi. Bala Bello fa muna gaisawa, wallahi muna gaisawa. Yace wa iya gari na yi wa Muhammadu Maji daɗi. Yace na sako da shi tsakar gida. Allah ba mu irin ta. Na rantse da girman Allah kai Kamal. Da na tashi tahowa bayan duk jin daɗin da aka mu aka haɗa ni da miliyoyi. Kai na san baka saba kama kuɗi ba. Ban saba ba, ai albarka ce take ban kamar an rade ka. A tsaya kakkaci lokaci na. Bari lokacin ka yazo kakkaci lokaci na. Aka haɗa ni da miliyoyi. Aka ce a zo Kano. A zo Kano a nemi fili tankame me wanda zai ɗau motoci 20 sannan ya ɗauki wurin saukar baki sannan na rantse da girman Allah sannan ya a cewa ne ina da gidaje a Kano. Wannan bakin ciki ne ai. Tsaya ka ji zance bai kare ba. Dr. Bala Bello ya ce iya duk abin da kika kawo duk wanda kika ce kina yi da shi ina yi da shi. Ina tare ni ba. Sai an kara sama labarin. Ina jin ka. Ya ce to ya za a yi aka ce a kira Naziru Dangote. Dole Ina zaune kusan Naziru Dangote. Aka ce Dr. Bala Bello ya ce a tafiya mai. A tafiya mai babban birnin Niger. Dole kai alakami. Kamar a nan Najeriya kai gida a Abuja. Ya ce a tafi unguwar masu kuɗi. A nemi fili wanda ya ansa sunan shi wanda fili na inna lillahi. Kan game me zaka ce inji Bahaushe. Ya ce daga Najeriya zai aika magina su tafi a gina wa gwamnati gida na gani na faɗa. Masha Allah mutumina. Za a gina min gida. Za a jera mun motoci. Za a cika mun kuɗi da account. Sannan za a tafi a yi naɗin sarautar maji daɗin ga shaƙan Mambila. Maji daɗin ɗan buran ɗin Mambila. Duk kai kaɗai. Maji daɗin ɗan masanin Mambila. Ka annabi ya shi. Na ce babu matsala alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ranar da aka naɗa sarautar nan na rantse da girman Allah sai na baka sarkin dogaran maji daɗin ga shakan Mambila. Dole mutumina ina yin Ka san kai da dogari ka dace saboda kayan ma da kake sa kullun cikin jajaje. Ban gane ba. Dari abin kuɗi. Maji dogarin fa maji daɗin sarkin dogaran maji daɗin ga shakan Mambila. Ai ka san ba sanin sarautar ne bane ni din fanko ne yayi. Duk wanda kaji an bawa sarauta ta maji daɗi zance ya ƙare. Ka ce an raba gurin. Kamar iskanci wallahi sai wanda na zaba. Kai ba hadda ni mutum. Na rantse da girman Allah yanzu dai. Ai hadda ni. Ai duk wanda ya taba mai man barar da shi. Amma